Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad arafi darajatul wudud kashful himmat Muhammad bin Abdullah. Ina gaishe da mutanen duniya da wanda. Hajiya kun ce in ba da fatawoyi masu muhimmanci akan aure da zamantakewan aure. Bayan haka kaza yi bayani akan kaza. Abin da kike so ne mace haka tabbas ta gayo magana. Bari mu fara da na auren. Macen da ta yi shekara da shekara gida, duk mijin da ya dawo in ya tafi bare zo ba, ka je gun malamai bai yi ba, ka je gun wannan bai yi ba, a ringa ce miki iska, kambun baka, karfa, wannan duka ban ce ba gaskiya ba ne. Amma ki saurari wannan magani. Za ki fi samun sauƙi ta ɓangaren wannan magani. In Allah ya yarda. Ɗan kwalin da kike sa a kanki, idan za ki zo ki kwanta bacci za ki cire a kanki. Sai ki roƙi Allah, Allah ka ɗaura mun aure da namiji na gari kamar yadda zan ɗaura ɗan kwalin a kwankwaso. Sai ki ɗaura a kwankwason ki kwanta. In gari ya waye ki kwance. Sati na baki. Kasan komai sanadi Ubangiji ne, amma in kika yi wannan za ki ba mata bazawaraye da yawa labari. In Allah ya yarda. To, na biyu, hallo, in aure kike so ki samu miji na gari. Za ki nemi dutse ne, dutse na asali, dutse na asali ki bayar wanda sun iya rubutu. Su rubuta miki a jikin dutsen ya haye ya ƙayyumu. Kafa ɗaya kawai a jikin dutsen. Ana iya rubutawa da maka, ana iya rubutawa da gawayi, baƙin gawayi, ana iya rubutawa da tawada. Idan an rubuta sau ɗaya a cikin dutsen, sai ki ɗauki dutsen ki ajiye a kan wuta. Zai yi zafi, zai yi zafi, zai yi jajawur. Lokacin da ya yi jajawur za ki cika bakati da ruwa. Sai ki tsaya a kan bakatin ki ce Allah ina so ka zaɓa mun namiji na gari cikin wannan watan da yardanka Ubangiji. Kamar yadda na jefa dutsen nan a nan yake sanyi, Allah ka cire matsaloli na gaba ɗaya zuciya na ya sanyi. Sai ki jefa bakati. Zai yi wani ƙara in ya jima za ki ji ya sanyi. In ya yi sanyi ki je ki yi wanka ɗaya da shi. Tun lokacin da kika saka dutsen a cikin ruwan za ki ji yanayin ki ma ya fara canjuwa. Za ki je ki nemi wuri mai tsarki ki yi wanka ɗaya. Rayu ya ƙayyumu na faɗa a jikin dutsen. Saka dutsen a wuta ya yi jajawur ka ɗauki dutsen. Kafin ki jefa dutsen a bakatin ruwan ki ce Allah ina so ka zaɓa mun namiji na gari cikin wannan watan. Allah ina so ka raba ni da ƙuncin da yake jikina, zuciya na ya sanyi kamar yadda zan ɗauki wannan dutse mai zafi in saka ruwa ya yi sanyi. Sanyaya mun zuciya na da miji na gari. Sai ki jefa ce. Zai yi wani ƙara. In ya yi sanyi ki cire dutsen ki ajiye. Sai ki nemi wuri mai tsarki ki yi wanka ɗaya da shi, wanka ɗaya. Hajiya na baki sati. Duk wanda ya yi in bai yi ba ka kira ni zai yi ma in Allah ya yarda. Babu mata ba shakka. Na uku, kunkuru yana da wani abu. Ƙirjin kunkuru ake cewa ƙirjin shi. Za ki nema na mace ki ƙona a wuta. In kin ƙona zai zama baƙi ƙirin sai ki dirza shi. Sai ki sayi lalle na gargajiya ki kwaɓa da shi. Ki yi lallen hannayenki, hannun hagu guda biyu, hannun dama kuma guda ɗaya. Yatsa na nuni shine na hannun dama. Hannun hagu kuma waɗannan guda biyu na nuni da na tsakiya. Lalle sau ɗaya fa na ce miki. Wallahi tallahi za ki ba waɗansu mutane ma labari ki ce ashe akwai sirri na gaske. Ni idan zan baka abu complete zan baka. Saboda me yasa bana so ka kira ni a waya ka tambaye ni.
ba na so maka ce na yi maka aiki. Aikin da nake yi ma yanzu kamar ya zo ya fi ƙarfi na jama'a ya yi yawa, ya yi wasu. Allah ya sa mu dace. Hajiya ga na auren da na bayar. Na huɗu kenan na ƙarshe. Za ki nema 'ya'yan lalle, 'ya'yan lalle cikin hannu ki saka turmi ki daka shi. In ya yi laushi ki raba shi kashi biyu. Kashi ɗaya kaɗan ki saka a kwalban turaren shafawa. Wanda ya rage ki ringa zuba ruwan wanka ki sha kaɗan ki yi wanka kwana uku. Na shafawan sai ki ci gaba da shafawa. Idan kika shafa gidanku yanzu, ba yanzu dare ne ba, in kika shafa in kika fita kafin ki dawo, Allah ne san iya adadin mazan da za su ganki kawai su ga kin birge su suna miki magana. Amma ba na so a yi ɓatanci da shi.